idan ka auri mata ka kai ta gidanka ta ka ajiye ta sai ta ji dadin zama da kai a auren ko ma tun kafin ka aure ta ta ga ka bata sadaki naira 50,000 ta duba dawainiyan da kai ko kuma babunka sai ta mayar maka naira 30,000 ba saura 20,000 a jata ba yayi shine fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan idan har suka mayar muku da wani abu daga cikin sadakin nan da kansu ba tilas ba shi yasa anan wajen an samu maganganun malamai akan wa'atun nisa asadqatihin nahila shin ana magana da ango da zai bada kudin ne ko ana magana da babanta ne to akwai maganganun malamai akai lalle in ka zo duka yana da fa'ida akwai baban da za a dauki sadaki a bawa Esther budurwa bata ma san nawa bane ba haka shari'a an kawo sadaki kira take yar nan ga sadakinki sai ka mika mata an gane yauwa in ka ga yarinya ce ka mika mata irga nawa ne 20,000 to kawo su nan an kawo sadakinki za a je miki za a me za a je miki shine shari'a bazawara ko a hannunta zaka bata ai ta kanda mun shakkot ne eh ka je hira kawai nawa ne sadaki 40,000 char to gashi yauwa in kin je ki hada ne shikenan an gama ai budurwa ne dai ba za ka bata sadaki a hannunta ba mun fahimci da kyau yauwa bisa zancen malamai to don haka idan har sadaki ya shigo hannu yana da kyau a bawa budurwa ta rike hannunta amma dai nan ana magana da asalin ango da zai aure amarya ne shine zance mafi inganci wa atun nisaa sadaqatihin nahila ku bawa mata sadakin su bisa wajibci fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan idan suka mayar muku da wani daga cikin sadakin da kansu ba tare da wani tilastawa ba ko wani tsoratarwa ba fakuluhu ku ci wannan sadakin ku kashe shi hani'an daddada mari'a mai karshe mai kyau an gane ko yauwa ka ci ka more a lokacin in akwai wata hula da baka saya ba ka je ka saya in takalmi ne ana yin sa ka saya saboda kai angunci da shi an gane ko akwai abubuwa da dama wanda shari'a ya yadda da shi a yi shi yayin aure akwai wanda kuma ba a yadda da su a yi su ba saboda za su kawo fitintunu da yawa ya halatta in za ka yi aure ka yi sabbin kaya koda da bashi ne an gane ko yauwa kar ka zo ka za ka yi aure a ganka da wata riga ash'asa akbara turare ka kyankyare da kyau yana da kyau ka gunguje to wannan ana maka magana akan abin da ya shafi sadaki kuma kamar da muka yi bayani wancan sati in ka duba maganganun malamai har ga Allah shi sadaki ba shi da iyaka ta sama dan ma nassin Qur'ani an gane ko wa in arastumu istibdala zawjin